takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Yo, shi ne arewa ya ne albishirinku. We are the first. Barkanku da zuwa. Mun san cewa duk wanda ya san Safara'u ya san wato Mr442, ko kuma duk wanda ya san Mr442 ya san Safara'u. Amma shin kun san Malika? Sabuwar yarinyar Kuna tare da Kichima Vibes, ka kuma ta ku yi subscribe. Ga ta nan sunanta Malika, ainihin wato ɗan ƙasar Nijar, wato yarinyar da Mr442 ya signing ɗinta. Ya haɗa su tare da Safara'u, suna nan tare. Malika tare da 442. Malika, ya kika sa shot nika? Malika, ya kika sa shot nika? Ita Malika yarinyar ba ƙaramin kyau bane da ita, yayin da an fara magana a ita ma arewacin ƙasanta ko ta ina. To bamu dai sani ba, za mu sa muku waƙoƙin Safara'u kuma mu sa muku waƙoƙin Malika, ku ji wanne ne ya tafi iya zama gwaniya, ko kuma yarinyar da za a ji ta sosai a nan gaba. Duk da dai Mr442 ya nuna alamar ya fi son Safara'u, amma mu gwani kawai za mu zaɓa. Yarinya yar agadas, ta ji komai ta ji bagas. Malika wata ta ci ado, wata ta suke a gado, wata ta ci ado, wata ta ruga a guje. Kaɗan da kuwa waƙoƙin Malika, duk da dai bata saki waƙoƙi da yawa ba, amma na san kusan waƙoƙin Safara'u. A ƙarshe za mu samu waƙon da Malika za ta saka mai suna Hali, sai ku ji ku tantance mana. Kudin baturan ku ne, ina murza abin da kurojik ne kai, na ci gaba, gaban ka ne, na ji ruwa, ruwan ka ne, na ci abin ka ne, na yi dijin ka ne, tsoro sake, yi magana da ƙarfi, tsoro kake, na ji shiru, wai maganar wa kake. Kun ji kaɗan daga waƙan da Malika ta saka mai suna Hali tare da 442. Mu dai mun ji bambanci a waƙan, don Malikan ma ta nuna kamar za ta iya fin Safara'u wayewa, amma bam dai gani ba, sai mun gani a ƙasa. Duk da dai mun san ta zo daga ƙasar Nijar ce, ita kuma Safara'u 'yar Najeriya ce. To kuna tare da Kichima Vibes, ka ku manta ku subscribe, ku drop like, ku commenting kuma shin wace ce gwanar ku? Malika tare da 442, Ola of Kano Jigida.